To doguwa kasan da yake bakun da ya gabata mun fara tattaunawa kan wannan batu na dalilan da suke jawo dadewa ana yin soyayya kuma makun da ya gabata gaskiya mun dan danganta abun ne da irin dalilan da yake tasowa daga bangaren mata da kuma iyaye to wannan kanan zamu kalli bangaren yan uwan mu maza samari ba samari har ma da magidanta samari irin wacce magana da muka yi na shekara 58 a gunduru juna sai je na bukata yawa sai je na bukata to ba wai muna nufin aikarin bane ai muna cewa a gyara ne ina ba da shawara me da ya kara me bi ya kara me uku ya kara inda hali me hudu kuma ya yi hakuri da abin da Allah ya yi ai ka san yanzu zamanin da ake ciki akwai wahala karin ta biyu ne ke da hali da hali akwai hali wato dogwa a wannan makon ɗaya daga cikin abubuwan da daga ɓangaren maza yake da tasiri matuka kuma mata mun alakanta abun ko kuma ce kai tsaye maduwan da sauraron mu zai alakanta abun da magana mu ta makon da ya gabata cewa mata ba su san wanda ya kamata su saurara a soyayya ba shi yasa suke shan wahala soyayya take jimawa domin inda cewa abin da za mu faɗa yanzu inda ce mata suna al'akari da shi to da tabbas za su tunga tantancewa ya kamata su kula daya daga cikin manyan dalilan da yake daga bangaren maza wanda yake jawo dadewa a soyayya wanda kowanne girma shine rashin sana'a ko kuma aikin yi zaka ga gai yaro saurayi dan matashi ba shi da aikin yi ba a gama ba shi abinci sadaka a gidansu ba amma ya san yanda zai jera kalamai ya je ya sami ya saboda ba shi da lokacin da wani abubuwa suka dauke mai hankali lokacin shi gaba ɗaya ya zauna ne ya fara mai kuma abin takaicin abin tashin hankalin wasu daga cikin yan mata a yanzu waɗanda ma iya cewa ko fahimta fuska ce ta karatun wani malami fahimta fuska sun ce su sun fi so su yi soyayya da irin waɗannan yara wai sun fi iya soyayya wai soyayya ko ba ƙarya sun iya to wai sun fi iya soyayya wanda kuma ni wannan magana na su du yawancin wanda suka ce irin wannan sun fi iya soyayya to su ma irin sun ne irin sun ne irin sun ne domin babu yanda za a yi domin wani kuma nuna ta domin babu yanda za a yi namiji ya taso gurin ki ya zo ke a tunanin ki da kwakwalwarki da basira ki kan tabbatar da wannan ba shi da aikin yi domin ko da lokacin da ya zo miki bai nuna miki cewa ba shi da abin yi ko ba shi da aikin yi ba yanayin mu'amalar ki da shi kafin a je koyana za ki fahimta to idan kika fahimta to tun kafin san shi domin san mace ba lokaci da yake shiga ba shiga yake a hankali kafin san shi ya shiga cikin zuciyar ki sai ki yi kanki linzami sai ki ba kwakwalwar ki tunani me ya kamata ki ko da kin ji kina san shi wani ya zo amma kin fuskanci cewa ba shi da aikin yi ba shi da sana'a ke kin tabbatar da kanki domin akwai abin da nake faɗa na sha faɗa duk macen da ta kai ko wace ce ta kai shekara 16 to ta fara tunanin cewa ko wani lokaci zai mata aure to ba dalilin da wanda bai da sana'a zai zo kuki kina wannan shekarar ki saurare shi domin zaki cuci rayuwar ki zaki bata kanki lokaci ko da gidanku karatu suka saki kina yi to kake tunanin cewa wai sai kin ga karshen biro zai miki aure in dai kin kai 16 da 17 to ki dauka cewa ko wani lokaci zai yi miki aure saboda haka wanda zaki kula shi kula mai hankali wanda aure zai kai yaro dan zamani ya zo miki ppp saboda yana da kalamai in ya kwanta bacci tun safe sai azhar zai tashi ya salla yi wanka ya zauna lokacin shi gaba ɗaya yaki ne wani ma tunani zai yi tsara abin da zai gaya miki rubuta shi haddace sannan ya tabbata da mai zo ya gaya miki kwas kwas kin san magana ki dora a zuciyarki ki yi tunani kwakwalwar ki ta dinga miki aiki domin duk inda za ki kula yaron da ba shi da aikin yi ko ba shi da sana'a tabbas za ki so shi tabbas yau da gobe ta fi karfin komai za ki so shi duk shekarun ki za ki kamu da san shi kuma zai ci gaba da watakila idan san ki yake da gaske shi ma domin a wannan shekarun shi ma zuciyar shi tana danya tana da laushi da yawa a buɗe take saboda haka za ki so shi inda zai so ki za ku so juna kamar ku cinye kanku to idan har Allah ya kaddara bata ba kwaba ba ma'ana bai abin da bai kamata ba a wannan soyayyar aka ci gaba da tafiya a hakan to za a yi ta tafiya ne har lokacin da kila karatu yake yi zai ce sai ya gama makaranta zai ce sai ya samu aikin yi sai ya tafiya ya bi ta kasa ya zo ya samu aikin yi yana samun aikin yi na shekara ɗaya ko shekara biyu sannan zai tunanin yin aure akalla shekara kusan 8 ko 6 to ke kina shekara 16 kin fara soyayya da wanda zai shekara 8 nan gaba kafin yi aure shekara ki nawa kenan 24 kuma a matsayin ki na mace 24 wato je kan ma an yi
idan ma a har zuwa wannan lokacin baki sirre mishi a zuciya ba shi ma bai sirre mishi a zuciya ba kuma yana da niyyar auren ba bai hango wata yace ba kawai so dadi bane domin yawancin su ɗan so dadi ne za su zo miki dama kawai so yake shi da kawai ya dinga yin zance ya dinga yin waya ya dinga yin chatting zai ji duk abin da zai ki so shi to da zarar ya hango wata kuma ke zai rabu da ke zai tafi kan wata da ya gano wata zai rabu da wata zai tafi kan wata to sai kaga ke tunanin ki sai a kullun muna samun wannan matsalolin ke saurayin ki yanzu baya kula ki ke baya baki lokaci ke baya zuwa gurin ki matsaloli irin waɗannan to tsintsin ne ya tashi daga kanki ya tafi kan wata dama so dadi ne to ke dadin take ana tare ke dadin take sai ta kare ta koma kan wata saboda haka dole sai dokoki ne mu wani ko kuma ki cigaba da bunshi na miki wulakanci tunda ke a lokacin ki riga kin kafi kin shiga gaba daya tunda a hankali ke abin ki ya riga yi to wannan batu na rashin sana'a doga ko rashin aikin yi ga samari wanda kusan yawanci shine babban jigo da yake sawa su a bangaren samari a juma ana yin aure da yawanci shi yake juyewa zaman yaudara ya zama kowa da ya zaka kira shi sanadin farko da shine rashin aikin yi ko rashin sana'a ga saurayi ya je gurin yarinya ki karbe shi ki fara san shi shikenan wato kamal wannan maganar rashin aikin yi ko rashin sana'a da muka dauko cewa yana daya daga cikin kalubale ko kuma tarnaki a bangaren maza wanda yake musu waigi wajen cin maburin sa a bangaren soyayya kamar yadda muka bayani shine mafi yawanci wasu mazan dole ka kasa su kashi kashi amma mu dauki kashin da sun je ne ma da niyyar misali sanya shiga da niyyar auren ba kila kansa da Allah zai ji yana son ta yana son ta yana sanya aure ta ita ma tana son shi ka gane to babban kalubalen da muke so mu fahimtar shi ne ba ma a maganar fa wanda ya je da maganar yaudara wanda ya je da kashi wannan rabu da shi wannan wanda ya je da gaske ne yawa amma ba shi da yake shi wancan matsalar sa shakundum ce ba yaudara ba shi wannan rabu ne shi wannan muna magana ma akan wanda shi hakika yana son ta duk wani abu da na qualities da zai siffanta mace yana so ta yi masa kuma da gaske ki aure shi akwai kauna amma tarnaƙin duk kashi 80 cikin 100 na maza shine rashin aikin yi rashin sana'a da za ta ba shi dama ya gina rayuwarsa shi da ita saboda haka ya fara son ta ta fara son sa tun ba shi ma da aikin yi kila tun yana makaranta kamar yadda Kamal ya faɗa dazu kila ma a makaranta yawa ba a gama ci da shi abincin sadaka ba ba a gama ba shi kudin asibiti ba ba a gama ba shi kudin takalmi ba ba a gama mai dinkin sallah ba ba a gama mai dinkin sallah ba duka ka gane amma a haka shi ya dora wa kansa wato akwai abin da ake cewa so so hana ganin le ba su hana ganin le ba so makaho yana da ido amma shi masoyin ne yake makancewa ka gane misali mun sha ganin irin waɗannan kalubalen mutum sai ya fara soyayya da yarinya wani abu da zan faɗa duk matashi ya sani ko ya shiga cikin system din ko wani nasa ya shiga yana fara soyayya da ita yana son ta tana son sa sai ya fara lissafin nan da shekara kaza zan gama karatu ina gama karatu zan samu aikin yi ina samun aikin yi shekara daya na gina gida shekara ta biyu kawai sai ka ce haka aka yi masa wahayi zaka ce idan ya gama zai samu aikin ya gama fa yana soyayyar tun ba iya samu ko naira 100 amma ya lissafa wa kansa nan da shekara hudu ya gama makaranta ya samu aikin yi kuma ya gina gida ko sannan ke wannan mataki shekara daidai to sannan ke za a yi tunanin ki a lokacin tsarinsa ne ba tsarin Ubangiji ba tsarinsa ne ba tsarin yadda rayuwa za ta kasance nan gaba ba ba shi da tabbas saboda haka a lokacin da ɗan mata suke fuskantar irin waɗannan misali lokacin da mun yi ta magana cewa in kin ce za ki tunani ko za ki duba ko za ki shawara duk irin waɗannan abubuwan su ne abin da ya kamata ki duba ba wai kawai ki duba ki koma ki kwanta ba wai wulakanci ba yawanci ka san ba wai kaza ba a dubawa ki duba gaba ki duba baya ki duba baya kin gane ki duba rayuwarsa ta yanzu sai kuma ki auna shi a matsayi na gaba in dai babu mafita
ba mafita sai a bi shi ta hanyar da za a nuna masa ba a kyamace shi ba wulakanta shi ba amma ta hanyar lalama amma ta hanyar lalama shi kansa zai gane cewa akwai damuwa eh ke ma kuma kin yi wa kanki gata saboda haka babban matsalar shine iyaye da ƴan matan su za su lura akan wannan matsala ta rashin aikin yi shi kuma namiji wato kullun dogwa idan muna da zalan mu akan wannan batutuwa sai mu dinga koma kan magana wadda bacin zaran gaba kidan ka gama sakaka gaba daya iyaye ne kullun karshe duka su ne kullun karshe daga ƴan matan sai iyaye abin yake karewa yanzu ji akwai da take kawo min korafin ta ita damuwar ta kullun kullun abubuwan ta nake ce mata me yasa komai sun jikin ce min kawa ne kuma sai kace min kawa to tana yawan neman shawara gare ni ce komai kace kawa komai kace kawa tace to ai ta matsalar ta mahaifiyarta duk abin da za ta je mata da shi sai ta gwasale ta ko kuma ta fara mata fara ta sai kin fiye shirmi ko wace irin magana ce sunanta shirmi to kawai an haka ne za ta je ta ta shirmi ne maimakon shi yaro da shirmansa da hankalinsa da saurara haka za ka ji shi kuma a shirman ne wani abin da hankali ne a cikin shirman ma ake so a ji ai saboda haka ita damuwar ta ba ta da wanda za ta ga in ba kawarta ba kuma wannan baiwa Allah ita ce wanda ta gaya mana cewa akwai wanda yake santa tana san shi ya sha gaya mata yana santa wajen shekara daya yana bin ta yana santa amma kawarta ta ce masa in ta nuna masa cewa tana san shi wallahi zai rina ta zai wulakanta ta a karshe yazo ya aure ta ba ita ba daga baya bayan ya auren ya dawo yace wanta na gane kina so na ki zo mu rufa kanmu asiri mu aure kawai ta cigaba da ziga ta cewa kar ta nuna cewa tana san shi har yanzu ko bata aure shi ba duk silar matsalar ta daga iyaye ne daga gida ne domin ba ta fita bude mata kofar da za ta saurare ta ba duk abin da ta zo ta gaya mata sai ta gwasale ta kuma ta ce ke kin fiye shirmi to kaga duk abin da za a tattauna ko ma menene da rashin sana'ar da menene karshen kullun zaran yana kan iyaye yauwa kada iyaye su manta cewa ƴaƴansu kamar marasa lafiya ne su kuma likitoci ne saboda haka kai a matsayinka na likita mara lafiya yazo gurinka dama me zai ma matsala zai gaya ma tunda wani yauwa kai ne saka sai ta shi kai tabbacin zaka saurara sai ka ce ta matsala amma matakar har iyaye suka saki cewa wasu ne daga waje suke control din ƴaƴansu ke kina gida kina bacci musamman kawa ana control din yarinyarki ana control din yarki za a ba ta shawara a waje duk abin da aka gaya mata za ta ji to daga lokacin kin samu matsala kin bude kofofi na samar da matsala a rayuwar yarki daga lokacin da aka ce saurayi ko kawa sune za su ringa dora yarinyarki akan wata hanya to kina cikin matsala ke kanki uwa kafin ma a kai ga shi uba saboda duk wani abu mai kyau mara kyau abin da yake tunanin sa tsarin sune za su dora ta akai duk abin san ransu ko zai mata kyau ko ba zai mata kyau ba za ma su iya sawa ta bata da iyayen nata gaba ki da iyayenki ba san ki suke ba kaza da kaza da suna son ki aikin gada kaza dole za ta hau tunda in ta zo ba a jinta a jiki wani abu da ya kamata a san damuwar ta a dora ta a hanya gaba ɗaya ba a yi ba an barwa wasu a waje su kuma da wajen nan kaga ba ka da tabbas a kansu to sai ake ce mace ko ake zo wa da ɗan kwalisa irinmu da dai ma ba ga ya maka sun iya soyayya eh duk da a to amma da mu mai baban mu a baya ba mutumin da yake da mata hudu mallan ka ga mai soyayya gaskiya akwai abin da za ka kullu wasu da sani ba shi wannan ya zama professor to kin gani yanzu kun banda dai na ci ta kofa ai da ni ma na jaraba sa'a ta to tunda ku ake zuwa da wannan butu na musamari su zo muku ba aikin yi ba sana'a ke ce mace wata shawara zaki ba ƴan uwanku mata ke kalla abu to dorawa zan yi akan abin da dogo ya fara bayani wannan lokacin da kike cewa in ya zo saboda yawanci mata haka muke duk wanda ya zo ko ana son ka duk kaunar da ake maka in ka zo za a ce ni sai na yi tunani ai wai ka ba da kai buri sai an dan ja ajin nan to wannan jin ajin ba kamata yayi kuma ka san jin ajin ba yi ba wai wani abu muke yi ba an ce maka za a je a tunani zan yi shawara kawai sai mu koma gefe a kwanta ki ta harkokin ki yana kira yana yaya an yanke har yanzu dai ka bangama ba to kamata ki amfani da wannan lokacin ki hango yaya rayuwar ki za ta kasance da shi ki hango ki duba ki gani waye shi kin daga gaskiya a lokacin zai yi aure kin shi in an ce ya fito kin tabbatar ya shirya zai yi aure ko kuwa akwai sauran abubuwan da ya kamata a rayuwa tunda dole ce shi namiji ne ba za a ce wai yana da buri ba dole namiji ya buri don haka kawai baka da aikin yi ba zaka zo ka ce zaka yi aure ba ina zaka kai ta wa zai ciyar maka da ita ina zaka bata abinci to saboda haka ki duba shi dan gyaran fuska wato ban sani ba kai mana fa wato fahimtar da take ta ba abun nan ba idan muka ce rashin sana'a ko rashin aiki ba yana nufin wai kana da sana'a kai mai karamin karfi ba a ba ina ai me
sana'a mai karami idan kana da sana'a ka koda naira 50 kake samu ko da kudin da yawa ko kana da aiki idan mutun yana da dan abin ko yaya yake to idan dai kina san shi ki tashi da addu'a kuma ki tabbatar da cewa da gaske ki auren ki ba irin wadanda in za a tsaya mata turare sai an yi karo karo abu kai ba sai an yi banki ba yawa sai an yi ba irin wannan ba ko sai an yi karo karo ko sai an tara kudin sana'a miki magana akai ko yaya take ba muna magana akan wadanda ba su da sana'a kwata kwata yawa wanda ba shi da sana'a kwata kwata ne suke kamar allo a jikin wasu yawa eh irin wanda muke magana irin yan matasan nan ne yanzu da suke dan tasawa suke zuwa to a matasan akwai wanda ne ba su da komai din dai komai nauyin su a gida ne sannan suna zuwa to ya kamata ki yi wa kanki karatun tani to bari in bada wata sata ansa wato yawancin irin wadannan yaran da suke yaudara yan mata yawancin su classmate a makaranta haka yawanci kila secondary kila babban makaranta kila kuma an yi primary tare an samu irin wannan jituwa jituwar yawa ji ya haɗu daga kawance aka fara uba ko uwa kina zo ne za a zo a kira aiki ai dan azu wance ne yazo sai ta fito liri sai ta fito za a gaisa yau yana zuwa gobe yana zuwa an san shi sosai a gida to yana nan yana hure daga kunne kai baka sani ba shaukin soyayya da kauna bi ya ga mamaye ganga jikinta da zuciyarta kamata yadda in irin wa'annan suka zo miki tsaya ki yi tunani in ma ke wata ila abin bai bayyace miki gaba ɗaya ba ki tuntuba ki yi bincike a waje ki gani shin yana da abin da sai iya rike ki a cikin gidan shi wata ila ko yana da wata karamar sana'ar da duk da yana makaranta ana tallafa mai a gida ke baki sani ba saboda wani lokacin mata muna da buri mai karamar sana'a amma sai a ce a ai bai wannan ai bai isa ba me zai bani me yace ya rage to a'a ko in dai yana da karamar sana'a shi a hannu karki raina ta a hankali wata za ku kai babban mataki amma wanda ba shi da abin yi kwata-kwata shine kwata-kwata ba za ki sa shi a tsarin auren ki ba musamman a matsayin ki na ƴa mace tunda har aka bar ki ka fara fita a gida to fa aure ya zo kowane lokaci tunda har kika fara kula samarin to fa kawai kowane lokaci za a iya aure saboda haka wanda zai zo wajen ki tsaya ki nitsi ki san waye shi ya kamata ki soyayya da shi tun kafin ki bashi zuciyarki abu ya zo ya lalace saboda haka ƴan mata wannan shawara ta rage gare ku to bari kafin mallam doguwa akan wakan lafiya ci gaba da bayani mu dan shakata ka dan ko yawa shiga duniya yau ta masoya ga rayuwar mu dai canzawa zan yi rawa da banki ke tebawa wannan wani sonin shawai sauna abin da ya fi tashin hankali alamar yi na soyayya kamar ku samu shakuwa ku fahimci juna kuna son junan ku amincewa juna amma wani dalili ya zo wani dalili ya zo ya raba ba da yaki gaskiya wato shikenan dai nan ma dai abin da ba zai faɗu ba ne kawai a zai iya faɗu amma abin zai samu wani tasiri na cikin kunnuwan al'umma musamman mata gwara ne shi abin zai zama wani iri wato amma dai akwai kalar tausayi a wani kundi ne da zan ɗan ɗauko shi ɗan faɗa ba ɗan a ciki to amma tasirin abin nake kallo yanda abin zai dawo min domin abin ne zai dawo wa to wato jifa ne jifa sama zan jifa amma zai faru a kai na ma zai faru kanka zai faru kuma matsalar ba shi kai da zai faru ba zai bugu ƴaƴa da yawa ya subhanallah to ta ga da fara gunda ne shiru ba yawa to shi yasa gwana na bashi ai lamarin saboda samun kira da lamarin soyayya mallam kai to Allah isa dai masoya a ringa cin ribar soyayya wata magana ta rabuwa ya zama na gaba ɗaya ba ita da zama na gaba ɗaya an daina wata magana wai ta rabuwa a'a samu sabani a shirya shi ne kawai to a dogwa magana ta gaba wadda kusan mai ya suna karkashin waɗannan abubuwa guda biyu da muka ya tattauna na sana'a da ko kuma aikin yi akwai wani kuma shi yana da sana'ar yana da aikin yi yana ma da abin shi ne da zai yi auren ko da a ce auren za a yi shi irin aure din namu ne yanzu da ake shi ana dan ana gobe dauran aure baka da sadaki ya san yawanci yanzu aka ke aure gaskiya ne ana gobe dauran aure ita tana ta fita tana ta baka preja a zo a yi party a zo kudin kiso kai kuma kana san kana ta yanda za ka buga IB ka samu kudin kawo sadakin ma tukuna na auren gaba daya ko kila ma ana neman gidan haya ana nan ana bige bigen yanda za a yi ta kuma tana san kawai tana zuga ta ya ka miki kudi nawa ya baki yayi kadan ka ba da 20,000 ko 30 me zaki da shi a wannan zamanin ko da ba zai shi kisiya ba wallahi
a ta zuga ki kai kuma kada saka da fama da aiki ka san da yawa sai gari yawa yake samu fa da ki ba wan Allah eh haba dogo ka bari kai wato kai kai to abu na gaba dogo shine akwai batu na kana da sana'ar kana da aikin yi amma kuma zaka dauki buri mai girma wata kila daga bangaren ta wata kila daga bangaren ka ko kuma duka ko kuma duka idan daga bangaren ka ne kake da burin to gaskiya magana wannan yawanci alaka sa tana tafiya ne ga kawai yaudara domin yawanci masu buri da yawa su yaya daga bangaren maza to suna yaudaran mata da yawa domin abinda yawanci suke sakawa burin nasu tunda babu ne aka yi shi da ubangijin su cewa lokaci kaza zan maka zaba ne ma kake a gurin Allah sai kuma ka dauki burin ka kaddara zuciya ka cewa sai kaza ta faru ko kaza ya faru wasu da yawa suka je gurin ƴan mata suna gaya musu tunanin su cewa ni kaza kaza amma ga tunani na sai Allah ya saka mu abu kaza ka kaza abu kaza zan magana aure to tun a wannan lokacin da wani ya gaya miki abu kaza ko da yana da aikin ko da kina san shi daga lokacin ya kamata ki same question mark alamar tambaya domin abin da yake gaya miki nan zai yi shi dai bai sani ba bai sani ba ke ma baki sani ke ma baki sani ba na biyu ba wanda zai ce mishi abin nan za a yi ko ba za a yi ba baki sai gaya mai za a yi ko ba za a yi ba bai sai gaya miki ba wanda a duniya ba wanda a duniya sai gaya miki cewa abin nan da wani yake fada cewa sai yayi sannan zai tunanin aure na lamari ne na ubangiji abu ne daga hannun ubangiji wanda kila har ya koma ga Allah ba zai samu bai ta wannan burin nasa to yawanci irin waɗannan sune suke yaudara ƴan mata yana san nata kina san nashi amma ke mata abinda suka kasa ganewa shine kullun lokacin su na irin wannan rayuwa ta samartaka tana da limit gajeriya ba kamar ta namiji ba kamar ta namiji ba shi daga ke kafin lokacin sa ya kure sai ya ƙara yin sama da guda goma ya shiga irin wannan kisan din ya feti to wato dogwa akwai idan mata za ta yi kanta lissafi da yawa daga cikin mazan wasu yanzu waɗanda sun yi aure kila suna da haihuwa uku hudu biyar za su ga wanda suka fara soyayya da shi kila hanzu bai aure ba bare ko yana nan yana yayuwa kuma da samartaka kuma da samartaka shi hayin in ya kalla ya fito mace yar shekara 16 wata ganshi ta hauka ce saboda san shi da take ita kuma ta kuma kin taba soyayya da shi kina nan ce kuma yanzu kina fiye da uku hudu biyar shi kuma har yanzu yana nan har yanzu yana nan saurayin shi yana ji yake wata kila ma yanzu kwalisa ta karu abin hannu ya karu ya kara jin dadin yaudara ƴan mata ya gane din wancan amma kana gaskiya haka ne ya fara ya kara budewa ya kara gane mataki na gaba wanda ba shaki ne ma ba ya fara gane zai ga wancan magana ta yadda da shi ya san ta inda magana da zai ga mace ta amince da shi ko ay wai ya san me zai ga mata ta ji dadi ya san me zai ga mata ta so shi kanshi ya bude saboda haka sai ki dinga ganin shi wallahi dogo ko kuma lokacin ya riga ya karanci halayyar mace gaba daya wato ko ta unguwa da naji daga wata mata Ranta Asiya na da kira suna Ayahu duk da ba san ba wanda zai sani ta da ta muke primary school wallahi dogo yanzu ina ga matan nan kai ita da kuka yi makaranta kake ce wa mata to ni mutum alaka ce ta dan da shi muka je gidan shi muka je gidan muka shiga cikin gida sai na ganta sai nake mata kallon sani sai ta ce Kamal ko wani sai kware daga gaske Kamal wato ta zama inda a ce a lokacin ba dan ba da musan ce ta kusa ta haife ni ta zama tsohuwa tuku eh gaba daya komai naga ƴaƴa kwatar nace subhanallah nace wannan nake ta sinna wani nace alhamdulillah rayuwar mace to ita mace haka rayuwar ta take to wato da mata suna wannan lissafin da yawancin namijin da zai zo miki da buri yace shi yana son ki amma magana aure ce amma gaskiyar magana ba zai aure ki ba sai na gida kuma kira lokacin ko takun kafa ba shi da shi ko tsakuwa inda ya ce mallakin sa mallaka ba amma yana son ki zai ta baki dafin da zaki so shi dole amma shi kuma sai yayi gida zai aure ki to gidan waye ce dole sai gida a rayuwa zai mutu zai aure ki waye ce dole a rayuwa zai mallaki gida kuma mutane nawa ne suke rayuwa a baki mutum nawa ne kuma suke yin auren ba tare da gida ba daga baya ma zauna da matan wanda ba har ya koma ga Allah ba shi da shi kuma daga baya sai an yi auren za a samu arziki ya bude akan wani doron hujja zai dora shi akan cewa yana son ki kina son shi amma sai ya gida zai aure ki kisa shekara nawa zai dauka ke kuma kin kai matsayin da auren ki ne mafita idan kika idan akalla lokacin da zai ya kai shekara 28 30 ko da 5 kika fara soyayya da shi to akalla idan bai samu gidan nan ba sai ran da kusan shekara ke kuma kina shekara 17 nan ko 18 akalla sai ya kai shekara 5 ko 6 ko 7 kafin ya mallaki gidan ke shekara kima kenan a lokacin an samu din 20 da kusan 5 kin fita daga samun ƴan mata kin zama wata abota kwarai kuwa shine gaskiyar magana duk matan da ta fice ta wuce shekara 20 ba sunanta ƴan mata ba sunanta mace amma ta dai mace ita ba budurwa ce amma ta fita da kin san da akwai ƴan mata akwai ƴan mata akwai budurwa akwai kuma mata kin gane ita ta fita daga sahun
ɗan mata ta san daga sauran budurwa ta zama wani abu na daban ba dai ta je matar ba amma ta zama mata ba amma ta zama wani abu da ba za mu faɗa ba to kin wuce shekara 20 domin daga lokacin da kika wuce shekara 20 kika tafi da 2 da 3 da 4 to za shi ga idan mace ta taso da girma tana girma ta zama cikakken mace kowa ya kalle ta yana sha'awar ya kasa ya kullala gari ta yauri ta da ta tafi shekara 22 da 3 za ku shiga ta fara koma karama wannan dabi'a ce ta mace za ku ta fara koma karama domin ta kamar irin jifa ne ka jefa shi ya tafi sama daga lokacin da karfin shi ya je karfin shi ya kare gaba daya dawo idan zai dawo kuma zai dinga tsukewa ne karfin shi ba shi da karfi to haka yake daga lokacin da kika taso kowa yana sha'awar ki a lokacin da kamata ki aure amma in kika je kika sauraro wani kika biye mishi yana ta dora ki a hanya da sauran lokaci da sauran namiji zai iya kaiwa shekara 40-45 bai aure ba zai tafi kuma haka zai iya kuma samu yana da shekara 45 ko 40 zai iya aure a shekara 16 ya ga dama ko 17 ko 18 amma ke daga sun da cike shekara 25 to ba kowane wa kowane miji bane zai je matan kariki da maganar soyayya domin kin fitar daga wannan sahun da za ka kalle ki kai tsaye a jikina burge mutum amma mata ku ya Allah na mu yawa ka ga shiru da bakin ka kai kana da matsala ba sa miki dogo ba sa miki dogo wato magana ta buri maganar da Kamali ya faɗa akan maganar buri shi burin da muka yi magana yana da alaka ne da dukkanin wannan batutuwa misali kamar yadda muka yi bayani akwai wanda yana da sana'ata sadin ko yana da aikin yi amma bai kai adadin yadda shi ya lissafa wa rayuwarsa yake so a rayuwarsa ba kila yana kallon rayuwar wani da iyalinsa shi ma irin wannan rayuwar yake so saboda haka duk matan da za ta so shi sai dai ta yi haƙuri ta soyayya amma akan doren cewa sai wancan burin nasa ya cika wancan burin da ba shi da tabbas ba shi da tabbas a kansa ba sai alƙawari da ubangijinsa ba matsalar da take biyo baya shine kullum muna danganta cewa matsala ta fi dangantuwa ne ga mata saboda kamar yadda akai magana suna da karanci ai kaso 100 dogwa ta fi cika ba kaso 100 da matsalar soyayya kaso 80 akan mata yake karewa shine gaskiyar magana shi yasa aka ce wai shirin ya fi ba da alaka da muhimmanci akan mata to ai yawanci inda magana ce ta soyayya to mata sune tsindin a cikin ina so maza su fahimce ni daga lokacin da aka ce mata sun gyara soyayya to ba su za su riba abun ba na maza ne shi da riba shine su shi yasa mu ce kokarin mu gyara abun daga nan kuma shi yasa matsalolin yanzu ake ta samun saboda matan basu saitu ba basu inganta a fannin soyayya ba shi yasa abin yake shafar maza wato kamar yadda nace matsalar za ta danganta ne ga mace duk mutumin da yake da burin sai ya mallaki kaza sai yayi kaza sai yayi kaza sai yayi kaza sai yayi kaza zai aure ki to kila burin nan nasa adadin shekara nawa zai kai ya samu bai sani ba mu kaddara ma ya samu to duk wanda yake da wannan burin kuma yana da burin matar kalar matar da S ɗinta da komai wanda yake so yi wannan rayuwar da ita ai lokacin da zai samu wannan za a samu to lokacin ke ba irin matar da zai kamata so yi wannan rayuwar da ita ba irin matar da zai wannan rayuwar da ke mashi ba saboda haka kalubalen matsalolin duk sun fita alaka ne ga ku ƴan mata saboda haka daga lokacin da namiji ya zo da wannan burin shi zai kaza zai kaza zai kaza zai kaza na farko abin da zaki fara masa tambaya shine yaushe zaka samu wannan burin naka nan da yaushe tunda zai ga ya miki ma wata ila ga lokacin da nake gani sai ki tambaye shi kana da tabbaci in yace lokaci kaza waye ga ya ma kai zaka ba wa kanka kai alƙawari akwai abubuwan da zaki rike mutum shi da kansa kuma ya dawo ya lukus musamman kuma masoya saboda haka yawa cikin salon soyayya ma da kauna in kika ga cewa ba zai canza tunaninsa ba ba zai dawo daga wancan layin nasa ba to ke kuma daga lokacin sai ki shawara da iyayenki ki nema wa kanki mafita amma kamar yadda Kamal yake magana da Shamsiya cewa muna alakanta komai da mata muna alakanta komai da mata wato abubuwa da dama mace tana da karancin lokaci kamar yadda muka yi magana sannan kuma duk shan wuyar soyayya da zamantakewa ta aure in an samu matsala to macen ta fi shiga cikin matsala kamar yadda idan an samu walwala da jin daɗi ita ta fi samun walwala da jin daɗi din wannan haka yake saboda haka in matsala ce kuma ita ta fi kowa shiga cikin matsala kuma zuciyar namiji tana riƙe kunci da zafi ba tare da an gane ba amma mace matsala kaɗan kila sai ta haifar mata da cututtuka tsawon rayuwarta tsawon har ta gama rayuwarta saboda tana da rike damuwa saboda zaman gida da sauransu irin wannan dogwa kamar bazan ba zama a damuwa
ba wani amfani ta ko ina da zaka kalla wanda dadewa a soyayya a shekara 8 har 10 babu shi gaskiya ana wato idan muka zo kan matsalolin wannan abun to wani abun ba zai faɗi bane amma zamu yi bacin gurgudan mu zan takaita kaifin shi domin mutane su fahimta su gane iyaye in ba san dadewa a soyayya me yake haifarwa ba ke ma ki sani san su duk mutan da take dadewa a soyayya ta san me illa abun tunda daga ƙarshe dai abin da kake so da rasa shi kake koma an mallaki junan duk abin da yake faruwa a wannan tsawon shekarun ita abin illa ne tare da ita nan za ta yi kanta adalci to iyayen ta adalci to ajiran ta adalci to tarbiyyar ta adalci wannan shine gaskiyar magana